zake arfun billahi ya zama masani na Allah ya samu yardar Allah mai ibada mai tsoron Allah mai siffar masu ƙaunar Allah mai jikin iya bautar Allah baccin shi ma ibadar Allah na yi rantsuwa wallahi zake arfun billahi
الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا رسول الله. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ومسلمين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. to da yake an riga an gabatar da makaloli wala Allah ma rubutattu kan janibobi daban-daban a wannan mutumar din wadda ni ana bangaren magana ce ta ƙarshe na iya cewa ainihin burga kun saurari makaloli daban-daban a kan janibobi daban-daban kila da ɗan zurfi sai dai abinda na lura kamar daga cikin shi program ɗin kusan kamar abu da ake maimaitawa ba kawai abu da ake maimaitawa ba masu maimaitawa masu ne mala abokar nuhu mala hamid bello mala ahmad yashi mala adam tsoho wayan sun ƙware wajen magana shanin zamantakewar aure malam mansur malam abu yahya malam muhammad juri malam masu wato kenan da mawdu'an da mutanen abu ɗaya ne to ba mamaki ya kasance haka nan tun da nima ɗin na kan zo in rufe ni ɗin ne kuma abin da ake faɗin da abin da aka saba faɗa ne almuhim shine ainihin a gan shi a aikace shi ne muhimmi don batun abin da take na gina shasiyar ɗanwa musulmi tun ana ta ginawa shekara da shekaru kuma dai haka nan za a yi ta gini ɗin da fatan shasiyar ɗin za ta ginu kafin a je kabari don kabari na kira ko da lokaci ana iya tafiya to amma yaushe ne za a gina shasiya wannan ideal man wanda ake so a gina ya zama shine wannan shine samfurin mutum wanda ya kama da abin da aka yi shi domin sa wato shine samfurin mutumin da ya sifatu da sifar khalifatullahi al-ard wanda ake shine halifan Allah kasa wanda Allah ta'ala ke cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa zan sa halifa a doron kasa su mala'iku suka ga cewa wani irin halima alu ataj'alu fiha man yufsid biha wa yafsuku dima wa nahnu nasabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak kaga su mala'iku suna ganin wanda zai sabki dima da wanda yayi fasadi fil ard ba wai cancanci ya zama khalifa ba sai masu tasbihi da takdisi ma'ana waɗanda suka ce Allah shi ne shi kamar yadda yake sun jingina masa kyawawan sifofinsa da kyawawan sunayensa sun nisanta miyagun abubuwa wanda ba su dace da shi ba daga gare shi sun kaddara shi yadda ya kamata a kaddara shi kamar yadda ta rike wa ma kaddaru la haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay kaga wanda ya kaddara Allah a matsayin kaddaransa ya ce masa shine shi kamili wanda ba ta waya tare da shi adali wanda baya zalunci da sauransu wato shi wannan da ya san Allah ya tsaya da bautar Allah shine halifa wanda ya jingina ma Allah abin da ya dace da shi ya nesanta Allah da abin da bai dace da shi to shi kuwa wanda zai zo ya shekar da jini ne ya fasadi shi bai cancanci ya zama halifa ba to Allah ta'ala ya ba su amsa ce inni alam ma la ta'lamu na sami da musani
ma'ana su halittar da zan masu ya bambanta da naku. Ku na halittar manufansa daban, nasu kuma manufansa daban. Ku kuna takdisi da tasbihi, ba ku sabo, kuma a gare ku ba yabo ba zargi, babu lada babu zunubi, babu jiyar da daɗi a matsayin sakamako, babu hukuma. Amma shi wannan wanda zan halitta, shi zan gwada shi ne daga cikin jimlan su waɗannan mutanen akwai wanda za su kai wannan kamalan da za ta wuce mata ku, to amma kuma akwai wanda za su zube warwas. shi haka al'amarin mutum yake. laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. mun halicci mutum a mafi tsayuwar daidaito, wato ya kai ƙoruruwa ƙuryar ƙarshe na kamala, mafi kyawun kama. Sannan kuma muka maishe shi ƙasƙantaccen na ƙasƙantattu wanda ya fi kowane ƙasƙanci. To shi mutum yana da waɗannan ɓangarori biyu, yana iya zama a sanin takwim, yana iya komawa ya zama asfalar sabi. To shi rayuwar mutum gaba ɗaya kokawa ce, kokawa yake yi da kansa, yana ƙoƙarin ya kai ga kamala, ya zama ya kai tsoron ruwa ɗin, ko da ya sani ko bai sani ba. Kamar a wannan na karanta ne a nusan wasiƙar da Imam Khomeini ya rubuta ma Gorbachev, yake cewa a cikin abin da ya ce don ainihin gane kalaman nasa yana bukatar wani wanda ya kai ya iya fahimtar kalmar, amma cikin abin da yake ma Gorbachev ko ya gane, ya ce shi mutum yana ƙoƙari, yana hankoro ne ya kai ga kamala ko da bai gane ba. Alal misali, kowane mutum za ka yana ƙoƙari ya kai ga iya makwaran jin daɗi, ya kuma ya kore makansa makwaran kila wahala. To zubarwa kafin kawo ma ya kai gayan, ya kuma al misali ko da mutum kafiri ne, shi kafiri shi wanda ba yana tunanin lahira ba ne, yana ƙoƙari ne ya ga ya kai makura na abin da yake so, yake kuma jin daɗi da shi, kuma ya rage wahalarsa. Wannan kamar yana faɗin maganar ba da kalmominsa ba ne da sharhi matsala. Wato za ka ga yana hankoron ya kai wani matsayi wanda yake shi a wurinsa wannan matsayin ya kai ga in a wannan yana iya cewa yana da cikakken farin ciki, ga ya kai kayan farin ciki. Wato abin da yake da hankoro kenan, yi murna ya kai mai duk abin da yake so, ko da ko wannan a wurinsa matsayi ne. Kama a ce shi ne shugaba na siyasa, ko kwamanda na soja, ko halifa a gidansu, don za ka kwane da abin da yake hankoro. Wani kujerar nan ta gidansu sai ya hau ya zauna, to kawai iyakan burinsa ke. Wani kuma ya sa wata riga, wani kuma ya ci wani abinci, wani kuma ya mallaki wani doki ko wata mota, ko kuma ainihin ya kai ga wani abu ne wanda yake ganin shi burinsa ne, kuma in ya kai wannan shi kenan bukata ta biya. Wato kullum za ka gani hankoron wannan sai suke cewa to in kana hankoron abin da kake ganin shi ne makura kuma gaya ga jin daɗinka, kana hankoron wani abu ne wanda yake mai yiwa ba ma baiwa ba shi a nan duniya, babu shi samsam, ba kuma za ta samu shi. Saboda inda a ce misali kana hankoron ka zama abin, ka zama wannan abin,
za ka bukata ba ta biya ba. Za ka kila in an shafa a to kana farin ciki sai ka lalle farin cikin bai ba sosai bare, baka ji farin ciki za ka kana kuma hankoron wani abu da. To ashe mutum yana hankoron zuwa ga Allah ne ba tare da ya gane, don Allah shi ne kamil. Yana hankoro ne ya je ga Allah ko da bai sani ba, yana hankoro ne ya zuwa aljanna inda la yamassuhum fiha nasabun. yana hankoron ya je inda san ba a gajiya, ba wata wahala, kuma ba a bakin ciki, ba a hasada, ba a jin haushi. wanda za na mafi su durin mingin. Yana hankorin kaga idan mutum ya je aljanna, da yan aljanna an ce Allah ta'ala zai tambaye su kuna son wani abu maku, ba wani abin da muke bukata ko ce akwai da wani abin da kuke da bukata, su ce san ba su bukata ko sai ya rabu kai mana komi, ka shigar da mu aljanna ka komi da komi ne ba mu ba ce ba ku da bukata ko sai san ba su bukatan komi. Waki yanzu ka tara ka yi summit na shugabannin kasashen duniya, ka ce musu are you all okay? Ka tambaye shugabannin kasashen duniya har da Obama, za ka tambayi Obama are you okay? Zai ce na ko je bai bacci ba, yana fama da bakin ciki da damuwa da takaici. Yanzu haka ma jikin shi wani wuri yana so. Da za ka tambayi matar Obama ai oke za ta ce sam, ko Jonathan ka tambaye shi ai oke ce ina. To kaga su kaga aljanna ko za a tattara su a ce musu a kuna bukatar wani abu, me za su ce ba bukata, ai komai daidai ka ce komai lafiya. To kaga idan mutum yana ta hankoron yadda zai kasance komai daidai kuma komai lafiya lau, ina yake hankoro ko gaya mini yana so ya ji aljanna. To tambaya akwai aljanna a duniya? Kaga wato hankoron da yake yana hankoron zuwa wani wuri ne wanda yake ake samun kamala, to wannan mahallin kuma ainihin ba sha'ar. To mutum ko ya ki ko ya so yana hankoro ne, sai dai kowane zai bar duniyan a daidai wani mikidari na hankoronsa. Wani hankoron nasu zai kai ga lafiya. An ce yayin da wafati ya zo ma amirul mu'minin, sayyida Zainab tana kuka, tana bakin ciki cewa ga baba zai rasu. Sai ce kina bakin cikin mene? Duk tsawon rayuwata ina wahala ne, yanzu ne zan huta. Saboda haka mene shi zai gabata ne ga abin da yake hankoro, zai kai ga kamala din da yake abin da yake shi kenan ya huta ne. Ce duk tsawon rayuwar nan wahala yake ta fama da, yanzu kuma ne zai yanzu lokacin hutu ya zo. To mene abin ta kai ce kaga idan ainihin in mutum yana tafiya ya zuwa ga tafarki ne sai ya kai ga makwara, ya zama yanzu ya kai ga abin da yake hankoro, ai shi kenan shi bukata ta biya ne. Shi in mutuwa a wurinsa sai ta zama kawai mafi alherin abin da yake jira, kamar da zo a masuri ka sa ainihin abin mutuwa ta kasance mana mafi alherin abin da muke jira. To idan kana tunanin za ka gyaru, za ka zama mutumin kirki, amma sai nan gaban ko da nisa ko kusa, ko da kana tunanin sai baɗi ne, ko sai ka gama makaranta yanzu kai ɗalibi, ka gama makaranta yanzu ka zama mutumin kirki, ko sai ka kama aiki, ko kuma in an kai wani mikidari haka nan da ɗan yawan su 'yan shekaru za ka zama mutumin kirki, ko ma baɗi za ka zama mutumin.
ko jibi ko ma gobe. To tambaya, kana da garanti din wannan lokacin ya yi tsawo ko ya kaɗan? To yaushe ne lokacin zama mutumin kirki kenan? Yaushe ne lokacin zama mutumin kirki? Ko gaya mini gobe? Haka yanzu ne. To amma zai yiwu yanzu ka zama kamili yanzu a zai yiwu. Tadrijiya ne, domin yanzu za ka kaɗi ba abin da ba za ka iya ba, to ya yi wanzu ba ka iya koyi ba, amma ka ɗauki wanda za ka iya kai, ka sake wanda za ka iya, ka sake wanda lokacin da ka iya wannan za ka ga ya ahala ka yi na gaba, zai sake ahala ka sake na gaba, ya sake ahala ka yi na gaba, kamar yadda tamamin kamar yadda ake karatu. Bayan za a yi yanzu yaron da zai shiga firamare ce ai ba sai ya yi firamare ba, a kawo PhD, a kawo doctorate kawai mika masa, tun da shi would be doctor sai a ce masa ai akwai matakale, sai ka yi firamare, ka yi sakandare, ka yi jami'a, ka yi digirin farko, ka yi na biyu, sannan ka yi na uku, sannan ka zama a ce maka gasa da ke ainihin doctora ga shi ka zama doctor. To kaga kenan bayan za a yi idan mutum din yana son ya kai ga gaya kawai sai kai shi, dole sai ya bi matakai, kamar tafiya ne. Bayan za a yi kana ka kosa ka je wani wuri kawai sai ka shalar ka, kamar kana son ka je maka kawai sai ka ɗora, ka ɗaga ƙafanka na dama kawai ka ɗora kawai sai ka ka'aba dama gaban ka gama. Dole sai ka bi matakalan da ake bi tire-tire har a je ga maka. Na'am, a duk lokacin da mutuwa ta same ka a yadda kake wannan hankoran kai bukata ta. Wa man yuharij ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Idan ka fita a tafarki, kana kan tafarki, kana hankoran tafarki, idan dai zuwa ga gaya kai zan ce ba tafarki ba, kana hankoran gaya, in ka rasu a hankoran gaya bukata ta ne. In dai hankoran ka, saboda mene, in an kyale ka za ka gaita. Amma in yi zamana tana ewa ka je ko baka je ba, ko kuma kana shirin wata rana ka je baka fara hankoro ba, ko kuma kana hankoron wani lokaci ka fasa, to zai zama kenan ba za mu iya cewa kana hankoro. Saboda haka wannan gina shasiya lallai kan wani abu ne wanda yake mutum zai ta dambe da ransa akan shedan na bizgansa ta wani bangare, shi kuma yana kokawa yana bizgo kansa. Wani lokaci san zai kwashe shi, wani lokaci ya finciko kansa, har ya zuwa lokacin da ya kai inda yake iya kaiwa kafin mutuwa ta riske shi. To ran da mutuwa ta riske shi za a hukumta shi ne da abin da yake. Allah misali kaga an ce ai mutumin nan mutumin kirki ne lokacin da yake dare, mutumin kirki, to kirkin yayi, ko kuma a ce shi mai gaskiya ne, to gaskiya ne, ko mai riƙon amana ne, to riƙon amana ne. Misali da za a ce kai mutumin nan akwai riƙon amana, sai a ce sai dai sau ɗaya da aka bashi wata amana ya yi rukun cikin, to mai hanya ko rikon amana kenan, ko kuma sai a ce ko so biyu kawai ne, ko so uku ne kawai ne, kuma san ya kwashe shi. Zai yiwu ba zai a ce ainihin wata sifa a ce ainihin an rafke ta ba, kuma ya kamata ta zama sifansa ne akan haka na har ya ƙara. Wannan shaidan mutum kenan, ballantana shaidan da baya karya, shaidan mala'iku, saboda su mutane ana iya rudansu. Wani a zahiri yana iya nuna wani abu daban, har su fita masa zato, kuma ya wuce a hakan, sai an je lahir a gaba haka ba, saboda a can kuma ba za a yi amfani, ba za a yi ba a ma mala'iku abin nan ba baro ba za a yi masu ha'inci, ko a yi ma Allah ta'ala a yaudara Allah. yukhadi'una Allah wa rasulahu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yashkurun. Ba zai a yaudara Allah ba, zai yi ainihin mutum ya yi, ana iya yaudarar mutane amma ban da Allah. Kaga kenan wato ainihin a wajen Allah kai ne hakikanin ka, ba abinda zahirin mutane ya gani ba,
hakikanin ƙasa, amma kai ka san hakikanin naka. In ka duba tsakaninka da Allah kai kana iya gane ko mugutar wanda yake da akwai masu guru sun zo kawo kansu, amma ko su sun san gaskiya tsakaninsu a zuciyarsu an tafiye su sun san kimansu, sai dai ya zama cewa ba su so wani ya sani. To wannan sura ne wanda yake za a ji ta yi ne, to kuma mu kullum mun ɗauko bulalan mu, to lazim dai kanmu za mu dinga fyaɗa ma kullum. Na gida za a doka, wato ainihin idan muna wa'azi kullum kanmu za mu yi tama don mu muke son mu gyaru. Saɓanin wa'azin wasu mutane, ji a magana ta na ɗaka su akwai wasu masu nau'in wa'azi san baka ji suna magana da kansu dangane da kansu, suna magana dangane da wasu ne. Akwai wasu mutane can a waje ba su a masallacin, amma su wa'ancan mutanen suna shan giya misali. Yanzu akwai alfanu yanzu duk mu taru anan ina cewa da Allah jama'a me amfani shan giya? Waye mashayi a akwai mashaya ne? Bai da wani ma'ana. In ina son in yi wa'azi amma sai da in ina yi hadda mashayan ne su don su gane muna abin da suka aikata. Amma idan muka zauna na muna ta magana dangane da wasu can da ba su ana, to mu ce komai ba. Amma mu fa ya muke kanmu ya kamata mu lura. To kuma kullum kamar yadda na sha nana ta wannan magana, na sha nana ta magana, kullum ni fa kanmu nake kallo. Kuma ina ganin abin al'amarin nan gaskiyar magana inda akwai gazawa to a nan bangaren ni ba ma tsammanin wani abu daga nizamin da ke iko ko ma'abotansa, ba mu tsammanin gyaruwa ta wajensu, ballantana mu ce ba su gyara. Tsammani kake za su gyara ko za su gyaru? Kusan kan mutane suna da wannan rudin, kamar sun ɗauka cewa kullum ka sami mutane suka wanka suka nuna musu halin da ake ciki, sai ka ga suna tare to ainihin abin da kawai dai Allah taimaka wannan shugabanninmu su zama mutanen kirki, Allah taimaki shugabanninmu su zama waliyai. Kawai su ne yake so su zama mutanen kirki su gyaru, in kuma yana ganin ba su yi yana tanin wani gyararre ne ya zo ya mashi. A waye gari an samu wani shugaba mutumin kirki, sai kawai shi kenan kawai sai al'amura su tafi lafiya. To wannan ba al'amarin ba haka ba ne. Na farko ba zai yiwu ba, ana zaune kawai sai wata rana kawai sai mutanen kirki su gudanar da nizamin nan fadarare. Na ɗaya ke. Na biyu kuma inda zai yiwu wata rana wani mutumin kirki ɗin ya bayyana, to ba zai yi kirkin ba. Wani wata magana ta ce kai ba ma mutumin kirki ba, ko mala'ika ne zai sauko daga sama da fuffukensa a ce ya wuce shine shugaban ƙasa kuma babban kwamandan soja na Najeriya. Tambaya, za a ba mala'ika hanci da rashawa? Tambaya ne, za a ba shi wani abu na kamar abinci ma, sai kaga ba ci abinci ma, za a dan ba shi kayan alƙali ko wani abin da zai ci hankalinsa? To amma ya kuke tsammani ƙasan sai ta gyaru kenan tun da mala'ika ne shugaban ƙasa? Matuƙar da nizamin zai aiki yanzu mutane za su fara koka, suna su wannan akwai azalimin mala'ika. Tun da ya fara shugabancin nan wahala muke shi, saboda 'yan sandan Najeriya su ne 'yan sandan wannan mala'ika ne. Kun kuma san su tsare 'yan sandan, ko ba su ne ba? Yanzu nan in ya ce a kamo masu laifin nan, za su je su kamo wanda ba su yi laifin komai da kuma su ce su ne, ya ce duk a ji a kulle su. Haka azalimin mala'ika ban yi komai ya kamo ni, saboda mene? Da bai da shi duk azalumai ne, saboda haka mutane za su ga wayo wannan mala'ika akwai cutar al'umma,
shi kuwa baya cutan kowa to macuci ne tun da ke dai shugaban macuta ne mana ainihin ba zai yiwu ya zama saboda tsarkinsa ya zama al'amuransa ta kaga wayan abubuwa biyu da suke samu na farko ba zai yiwu wani mutumin kirki a waye gari shi ke gudanar da zamin da ya lalace na biyu na farko kenan na biyu kuma ba in ma abin ya yiwu ne to abin ba zai kyawu saboda lalatattu zai aiki kaga lalacewan yana da hanya guda rak wadda ba na biyu ita ce su mutane gyararru su za su gyara lazim kuma wannan shine ainihin makasudin gwaji din ai su ko mutane suna son a yi masu sauyi Allah ta'ala kuma yana cewa da su inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim su suna son kawai su al'amarin ne ya canza don ƙashin kansa shi ko Allah ta'ala ce ai gwada ku nake ko canza ku don haka ne ma lokacin da ka ji tsoron wa'ansu rayuwa wasu dangane da bayanan ƙa'id a jalala kwarajin abin da ban tsoro wallahi sai su a wa'annan ruwayoyin ƙarƙar sun nuna cewa lallai sai sharuɗa sun kammala sai sharuɗa sun kammala kamar yadda amirin mu yake cewa da ba don yanke hujja da samun masu taimako ba da ya ɗora igiyarta a wuyarta wato al'amarin wanda ya saka da ba don an idan cikin abubuwan da ba don an yanke hujja da samun masu taimako wato kaga an yanke mashi hujja da cewa to ai ga wasu ce su taimaka to su kenan kaga in yace ba zai ba kaga ba an yanke mashi hujja tun daga wasu ce su taimake shi ko da yake da fara din sai ba su taimake shi ba sai suka watsa amma da farko sun masa alƙawari to sai aka ce to shi kuwa alƙayyim a jalallahu farajahu ba zai yanzu ba sai an sami taufirin din sharuɗa daga cikin taufirin sharuɗan har da adadin waɗansu mutane waɗanda suke da irinsu ne ake iya kawo sauyi kuma suna da wani adadi wanda sai adadin ya wani rayu da cewa in adadin ya cika zai bayyana waɗannan mutane ne za a samu da suke da waɗannan waɗansu irin sufofi gayar tsarkaka kuma su samu a gwargwadonsu su zama sun kai wani adadi to in sun kai to sannan zai bayyana in ba kawai in ya bayyana in muka ce yanzu ya bayyana alhali babu wannan adadin to waɗanda za su zo su taimake shi su yi wannan aikin za su zama ba su cancanci wannan aikin ba kuma za a koma gidan jiya kaga ba sauyi ba zai wuce to wannan ya nuna kenan lalle in ma da mushkila al'amarin duk akan waɗanda suka ce za mu gyara su ya suke to kuma kullum kan muka ta lura da kuma nake cewa kan mun ta mun gura kullum muka duba malam wani lokaci sai hankali kai tashi ka ga ɗabi'o'i iri na yan uwa dobi dai a cikin abin da aka ce har da hayatul zawjiya na san wasu suna ma ce a zuba ruwansu da yawan zahara saboda ana wanke kwakwalan matan aure ma'asharatu zaujiya wanda ake ma'asharatu zaujiya ya kamata ko ba ma'asharatu ma'ashara hausa ake ma'ashara zaujiya kira da hausa aka rubuta ma'ashara zaujiya to ba ne ma'asharatu zaujiya shike tola to wannan ma'ashara zaujiya wannan shine adanan abin da za a gani daga mutum na hulɗansa da mutane don shine alaƙan farko in dai ba mutum yana zaune ne a rumfan ibada shi kaɗai ba ko shi ya isolating kansa shi kaɗai yake zaune in shi kaɗai yake zaune oke baya ya zauna a dokan daji ko a wani kogo yana zikiri in ya je wani kogon dutse yana zikiri kaga shi kenan bai da alaƙa da kowa amma adanan alaƙa da za a samu tsakanin mutum da mutum shine alaƙa tsakanin mutum da matarsa kuma
ta nan ne ma za ka iya sanin shi wani irin mutum. Ba yadda za a yi a ce ga wani mutum maƙetaci wanda matarsa take cewa wayo yana fada wahala ko ba shi ƙasan ku ya muku shugaba na kirki. Ba zai yi ba, ko zai yi nan ba a yi akwai wani muka a ƙasar a cikin mulkin soja ana gaya wani babban mutum a cikin sojoji, ba zan faɗi rashin ɗin shi babban da a fara cewa kowa ne, ba zan ce janar babban da zan ce janar wani ne ko janar wani, ko in ce mishi birgediya ce birgediya wani, ko in ce kanar ce kanar wani. To babban mutum a soja aka ce shi wannan babban mutum a soja wanda ya rike babban mukami a ƙasar yakan laƙaɗa ma matarsa duka ya cire mata kaya ta zama zirgirgir ya tunkuɗo ta waje, kuma yana cikin masu gudanar da ƙasar a mulkin soja. Zigirgi yake tunkuɗo matarsa waje, ciccire mata komai tunkuɗo ta, ya ja ƙofansa ya rufe. To waɗannan su suka shugabanci a ƙasar nan tsawon zamani. Mai muka gani wajen waɗannan mutane? Wanda zai ma matarsa haka nan kai ne zai maka abin kirki? To muka ga irin shugabancin da ko kula ba abin da ya dai masu da kowa suna iya mishi komi, saboda mai ka je gidajensu abin da za ka gani ke. To idan ya zama muka zo muka ɗauki ma'ashara zaujiya muka ga cewa ainihin in muka je muka ga mutum a gidansa za mu ga akwai walakin, to mun san cewa wannan irin mutum to irin wannan walakin din za mu samu in muka ba shi amanan ko da makaranta ne, ko da mun ce masa headmaster ne, to za a sami wannan walakin din a wannan makarantar, saboda tsakanin malaman nan da ɗaliban da kuma almajiran makarantar nan za mu ga cewa alaƙar shi su ba za ta kyau, saboda lalle da ba zai iya kyautata ma gidansa ba, to haka ba zai iya kyautata ma wani, ba zai iya kyautata masa. Ballantana mu ba shi abin da ya wuce headmaster makaranta na firamare, kamar ba shi principal ɗin secondary, ko mu ba shi shugaban jami'a ko mataimakin shugaban jami'a zai ce, ko kuma ballantana kuma mu ba shi kwamandan soja, ko mu ba shi ministry, ko mu ba shi ƙasan ma gaba ɗaya ko jiha. To mun sa abin da za mu gani ke. Kaga kamar da aka samu hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi mafi alkhairin shine mafi alkhairin ko ga iyalinsa. Kaga mafi alkhairin ku a cikin al'umma kenan, cikin mujtama shine mafi alkhairin ku a gida. To ya zama wannan aka ta magana dangane da sha'anin al'amarin zamantakewan aure, da yake da yawan yan uwa akan zauna ne a ta sasantawa a ta faman sasantawa tsakanin mata da miji. To amma sai ka ga magana ne kawai, wasu su ce amma sun ce ai magana ne kawai ake mishi, shi ke wani ma'ana shi ba zai canza tun da yake dai magana ne ai ta tsayi. To me kake so a yi maka? Kana so a biyar da kai ne? A biyar da kai kenan, ba kai ka ba kenan. Alhali kana marhalan jarabawa ne. Ina ma ai kai sa'a ma ka sami akwai mai maka nasiha ne, wanda ke tunatar da kai ga abin da ya rage a wayanka na wajibi kai ga kuma abin da ya kamata kai a matsayinka a ce kai ka sifata da shi, amma sai ce to nasiha ce kawai za ya irin wannan ma har mutum sai ce bayan an ga wace mutum ya kanta da ya yi mashi nasiha shi ke kuma ba zai yi kuma ya mirsi, sannan kuma ya zama shi ne a lokaci guda zai tsaya yana magana dangane da gyaru. Na shafa magana wata sista ta zo nan muna gidan da muke kwana a Zaria, daga wani nisan wani gari, ba zan faɗi garin ba amma da ɗan nisa, ba kusa da Zaria ba. Tana zuwa sai ta tsandara ihu sai kuka, menene mai gida wahala masifa tana cin yawan mata kaza daga ce daga ina kike? ta ce daga rika ce to ki koma ki kai ƙara wajen amirin da'irar. ta ce ai shi ne amirin da'irar.
to yanzu shi wannan amirin da'ira din aka kawo masa ƙara, ina tambaya ne aka kawo masa ƙara ya sasanta ko ya zuwa da sasantawa shi wannan zai zama yana busa ne kawai ya ce oke amirin da'ira ga mabusarka in tafi saboda kai ma abin da kake kenan yana kama birawa ai saboda ka sai ka ga mabusanka ya tashi kawai kun ba zai yi ba saboda kai ma ba kana yi bane kuma magana ta kama ba ta zama lazim ne ya zama ka zama sifan abin da kake faɗa lazim ne wannan domin su na farko wanda muke koyi da su din su ba suna magana ne aikinsu na saba maganarsu su maganarsu da aikinsu abu guda ne shi yasa suka zama ƙudwa to sai yanzu gashi wani ya zo yana shi ma yana magana addini yana kuma son ya koyar da mutane addini to amma shi na'am ba zai zama abin nan kamili kamar masumi ba amma zai kwatanta don akwai waɗansu mutane ba masumi ba ne amma sun kai kimma har masumi su musu shaida kamar faɗin manzo Allah dangane da Abu Zar al-Ghifari ما أقلت الغبراء ولا أقلت الحضراء على أصدق من أبي ذر wannan shaida manzo Allah ne a takaice abin da ke cewa wani matakin ƙasa wani bai taka doron ƙasa mai turbaya ko mai ciyayi ba wanda ya fi Abu Zar gaskiya wato a masu tafi a doron ƙasa ma'ana ba mai gaskiyan Abu Zar of course annabi ba yana nufin hadda masumai ba kaga shi Abu Zar ba masumi bane amma ya kai wannan shaida yanzu da Abu Zar zai zo mu ga Abu Zar ya ce man ai annabi ya ce kaza za mu ce ina shaidar ka an gama mun tabbatar me yake ga mana gaskiya tabbatar da shi kuma da zai wani aiki muga Abu Zar yayi sai kai mu tashi mu ko da hankalin mu ba zai karba ba kamar yanzu muga yana sallah mu ce me kake yace a zo sai mu ce a to ta yake mana saboda zamu ba yana nufin wai zai iya yin abin da ya saba ma shari'a bane amma inda ainihin lokacin yana iya a yi sallah to zai yi amma ba zai ce mana a zuhur ta yi amma alhali ba ta yi ba saboda manzo Allah ya riga ya wanke shi fiyas da kyakkyawan shaida to akwai kuma mutane da daman ga sai da ma'asumai suka wanke su wanda suke ainihin ana iya karɓa daga gare su kamar ya ce ko karɓa daga wani abin da ya zo muku daga wajen wani daga wajen mu ya zo waki kaga shi kenan wannan mun san cewa wannan ba zai yiwu kawai ya zama ya yi ƙarya ba tun da shaida daga imamin masu cewa duk abin da ya zo muku daga wajen wani to daga wajen mu kaga a ce akwai mutane kenan da suka kai irin wannan kimma din kuma ana iya kaiwa ne kaga ainihin kokawa za ka yi sosai ka ja daga ka yi ta fafatawa har sai ka kai na san suka yana da sauki kullum aka yi magana kar maza hankalin ka ya je ga iwa wani haka yake yi haka shi ne to manta da wani manta nan da tanko da bala kyale su kai kanka in ana magana karka yi tunani da ta shafi wani rafki kanka ne to za ka gyaru kenan amma yawa hali ke aka yake an koma magana da ke na wa'azin jiya na masu magana dangane da wasu su manta kansu to lura abin kai kuma ya kake lafiya launi ko kana da ka gaza ta wani bangare to kokarta ka cika inda ka gaza yawa to wa'azi yayi amfani kenan amma kana tunanin ya shafi wani ne ba kai ba to lalle shikenan ana na a gidan jiya za ka su so ba kam da ana batun gyara sai mutane su sa baki gaji wa'insu ba a riƙa kan mace a kula da tsafta misali nake ba a kula da tsafta bai kamata mutum ya zo duk rigansa da ƙaɗaƙa ba sai ka ga wani riga da wallahi ko
kaga malam bala rigansa da karka amma shi ba tasa da karka ne kaga shi ba wanka ba wanki haka yake wallahi ya shigo wuri duk ana rufe hanci shi kuma ka kusa da shi sai ka rufe hanci to mene kenan wa'azi yayi amfani kenan misalin cewa kai kaga bai amfani ba kenan kai kullum ka lura da abin da ya shafe ya kai yadda ka sa kanka ne a matsayin ya kake da wannan ma'aunin in ma lafiya launi to ƙara ƙaimi ne kai maintaining ɗinsa kar ka sake kar ka koma baya ballantana ma da wayan gaske ka kammala da wuya ka duba kanka in dai ba kai ruɗaɗɗe ne ba kai idan ka ya birkice kana kallon shudi a matsayin ja to sai dai idan haka ne in idan ka na kwakwalwa ya birkice sai ka kalla sai ka kanka a matsayin wali kai tsaf ya kamata ka lura da inda ka gaza kai kokari ka cika wannan kuma shine hankoran da mutum zai ta tsaye wannan jami'in akhlaq kenan wanda a takaice ko da ke hayatul zawjiyya dinnan mu'asharatul zawjiyya dinnan yana daga cikin bangaren akhlaq makarimul akhlaq don da shine ma na farko da wutun da shine ainihin daga nan zaka ga farkon mu'ashara ɗinka da sauran mutane yana farawa daga gida ne to sannan mu'ashara ɗinka da sauran mutane da yadda mutane za su ganka to a haƙiƙaninka ne mun san cewa mutum yakan kiyaye kar a gan shi a yi mashi mummunan zato kar kuma a ga kaza ko da abin da yake daidai ne yana kawar da mutane mummunan zato don ana kokarin a kawar da mummunan zato kamar da ainihin faɗin amirul mu'minin yana cewa ku nisanci wuraren mummunan zato ku nisanci wuraren da za a nuna na muku zato wato in wani wuri in ka fito mutane ce a shi ma yana zuwa nan in wannan wurin wani abu yake nufi to ko da wani dalili da karkace wurin domin ko wanda ya ganka wurin zai munana maka zato saboda ko da ko za ka yi gadin wannan amma abin da ya fi muhimmanci shine kai a ƙashin kanka ya kake wannan shi ke da muhimmanci ba ya mutane suke ganin ka duk da mun ce za ka kiyaye ganin mutane amma ya kake hakikanin to shine muhimmi ba ya mutane suka ganka mutane suna iya kyautata maka zato ba su san ka ba amma in kai a yakinin kai tsakanin ka san cewa da walakin ya kamata ka san cewa wannan rudin ba shi kenan ba in ma ya yi har ka mutu da wannan rudin ba ka tsere ba ke don da yawan mutane sun wuce da rudu ko da ke su ba su rudu ba mun san ba su rudu ba ruwayoyi suna nuna da yawan mutanen da daga baya aka zo aka ce su ne addini alhali su ba addini bane sun san su ba addinin bane sun sani sare amma sun ƙi rudan mutane an riƙe kuma kankar tare da mutane akan wannan zai wahala sai gobe kiyama za a sha kunya kunyar lahira ko ya fi muni ai ga wanda ya san lahira ko wani wannan ɗan siyasa ne ya ce shi da ya ji kunya a duniya gare ya ji a lahira wani ɗan siyasa ne kuma ya sha kunyan duniya an taɓa kama shi aka shafa mashi aizar a inda yake zauna aka bulale shi kaga ya ji na duniya shi kuma ya gummace ya ji na lahira da ya ji na duniya to ya ji na duniya to kun ba ma tsammanin ya tsira da na lahira makarimul akhlaq muhimmin al'amari ne shi kuma makarimul akhlaq gaskiyar magana shine ba karatu bane na'am karatu toce ne kamar misali cikin duhun dare ne mutum ya kunna tocila ya yi tafiya ya kunna tocila cikin duhun dare ya yi tafiya ya ga rami ya daga kafa ya ga kwalba ya kauce to tambaya tocila ita ce tafiya in za shi wani wuri can sai ya haska to ya tafi kenan a'a sai ya taka yana haskawa yana takawa yana haskawa yana takawa to haka ilimi yake shi ilimi shine kamar wannan hasken amma sai ka yi aiki sai ka aikata sai ka haɓasa daga zaka ɓangaren ka ɗaga ba za ka zauna ne kawai ka dallara zuci da ka daga ka ga masallaci can to can za
ka danna sai kawai sai a ce sai ka ce ai ma ka je masallacin ba ka rudi kanka tunda baka tafi ba amma ka hango shi can gashi nan baka tafi dole sai ka taka to haka karatu yake in kai ilimi baka yi aiki ba ka san hanyar da ake bi a je ga a bi kyakkyawan hanya amma baka bi ke ko ka haska ka hanya amma baka bi ba ko da kuma kana haska ma wasu kai ma za ka masallacin sai ya tafi amma shi bai tafi ba kai ma za ka da kama hanya to haka shi ma wanda yake nunawa bai yi ba haka yake shi ma ba shi in aka zo za a ce to kai ba kai aiki ba amma ka shirya da a yi aikin saboda aka zo gala da shirya da mutane ina ba zai yi ainihin ruwa ya zo cewa ainihin an ce malamin da ke koyarwa ba ya aiki da shi ainihin za a gan shi za a daddalo da hanjinsa ne ya fito a cikin gidan wuta yana tafiya hanjinsa na biye da shi haka zai rika yawo hanjinsa na waje yana biye shi a ce mene a ce ai wannan mai koyarwa ba ya aiki da koyarwa a wani ruwa aka ce in aka fara azabta shi yana kururuwa har shaidan sai ya ce wannan kuma yayi ne haka yake ta shan wannan azaba an ce da yake shaidan ba zai ji tausayi ba amma sai aka ce sai shaidan ya kusa jin tausayinsa cewa mai wannan kuma yin sai a ce ai malami ne da bai aiki da iliminsa kuma ya isa kunya ma mutane su gan shi a cikin halin da yake ciki a ce wani ba kai kake ce mana ai kaza ba ya ce haka ne yayin da nake ce muku kaza ni ba na yi yayin da nake hana ku kaza ni kuma ina aikata kun ji dalili kaga tabbatan ashe ba umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna shi zai ahalaka kai ba sai kai din ko da wannan fadin amirul mu'minin ya ce ma imam da Hassan a wasiyarsa kai umarni da mai kyau kai hani ga mummuna zaka zama ahalinsa domin mene sai ne a wani amma ko mene na da bayani sai a cikin bayani na da wannan yake cewa abin da yake nufi shine in kai umarni da mai kyau ka hana mummuna su mutane kai za su hana in ka ce a daina kaza za su ga ka daina in ka ce ai kaza kana yi to kai kanka ya kamata ka ji kunya na ka ce ai kazan da ba ka yi na akwai masu wani irin nau'in wa'azi suna cewa do as I say do not to do as I do wai wa'azi ne wannan amma na coci ne ko da ke akwai coci na iri ne adana akwai cocin musulmi masu cewa do as I say do not do as I do duk wanda ka je yana ce maka yi abin da na ce kar kai abin da nake aikatawa ka guje shi gudun shedan kai shi ma dai shedan din a ta'amuruna bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun in ka san wannan shine hanyar shirya mai nisa ba za ka yi ba kaga in ka ga lokacin da yake ce maka nan ba da ikhlasi yana yi da wata manufa ne kila a ce masa malam shi la iya kaga bukatar ta biya ci ko malami akwai wa'azi shi kenan to bukatar ta biya ya zama babban malami mai cewa ai amma ba mai aikatawa kuma bai da a ce za a bashi ladan nunawa ai bai tare da yayi ba da shi kenan kaga ya zai sami dan lada kenan to alƙawarin ba haka bane ya yanke ma kansa hujja ne akan cewa azabta shi saboda haka dole ne ya zama aiki ne kuma aikin nan gaskiyar magana shine lalle ba wani zai maka ba kai ne zaka yi saboda haka kowa ya dubi kansa ya auna kansa ya kokari ne kare ya rudi kansa da cewa ai shi tsaf in ya ji shi tsaf to yana da taɓin kwakwalwa lalle in ka ko shafa ka je ka ce kai ni ai ni tsaf to da walakin ya kamata ka je asibitin da ake duba kwakwalan mutane don baka da hankali amma in ka ji cewa kasancewa lalle ka san ka gaza to yi hankoro ka cike inda ka gaza to haka nan wannan kokawan haka za a yi ta yi har ya ƙi ne ya zo har ranar ƙarshe ya zo ba za ka taɓa cewa kai komai lafiya lau ba har ya zuwa lokaci kana ta hankoran ne har ya zuwa lokacin da ƙarshe zai zo to insha Allah sai a kyakkyawan cika
amma idan ba wannan kokon kake ba kana ta kokar kai kana ta tunanin wasu ne kamar yadda wasu kai baka tunanin kanka to kana iya mantawa da kanka ka zama shi ka shifata da sifar mutanen nan da allazina nasullaha fa ansahum anfusahum nafsin nafs shine mummuna abu ka manta kanka wasu ba su ta kansu suna ta wasu ne to kai ta kanka ne manta kai wato kama ka ba ma'anan manta kai anan kada ka ci karka ce ina preaching son kai abin da nake nufi shine a yayin da kake kokarin a shirya kana kokarin kai ne ka shirya kuma ka koyar da aikinka ya fi ƙarfi akan ka koyar da zantukanka kamar yadda wannan kamar kar magana yake cewa ainihin action speaks louder than voice ainihin aiki yana sautinsa ya fi na magana ƙarfi wato in ka nuna da aiki ya fi ka ce da baki aiki sai a gan ka zama samfur kuma shi ne kyakkyawan abin koyarwa kamar yadda kasancewa ko a mene mutum yakan ga samfur in ka ga an fitar da dokta to ainihin ya ga likita ne in ko kafinta aka fitar ƙwararren kafinta lalle ya ga kafinta ne ya zauna ya apprentice ne a ƙarƙashin kafinta ya ga model kazalika duk wani abu da komai ko gini ko kira ko saka ko sassaka duk in kaga mutum ya zauna ƙarƙashin wanda ya iyaye haka kuma in kaga mutum ya tarbiyyantu to ya zauna tare da mai tarbiyya ne ya ga kyakkyawan halin mai tarbiyya ne ya zauna tare da shi ya koyi tarbiyya ya kwafa amma haka kawai don aidin mujarradin ya ɗauki takarda ya karanta ba zai wadata saboda kana bukatan kai a matsayinka na mai nunawa ka zama alamin abin da kake nunawa kuma yan uwa da nisa muke magana wannan duk mutane sukan cewa wani lokacin kan ce ina magana ta nakan ce to gaskiya magana na san cewa in dai a kwatanta mu da sauran mutane ne kai gaskiya mu gaske sai mu ta yaba ku don daidai gwargwado in aka kwatanta mu da mutane da dama sai a ga mu lafiya lau har ma so sa cewa hope din su duk gare mu ne fatan su duk gare mu masha Allah wannan kikkiawan zato ne amma mu a ƙashin kanmu muna ganin komai lafiya lau yawwa mu muna ganin ba mu kai yadda ya kamata mu kai saboda haka ya kamata kowa mai hankoro shi ne dai maganan ƙwara ɗaya ce bugawa za a yi ta ƙoƙari ne kowa ne ya gwada kansa ya dunga sa kansa ma'auni ya daina kallon wasu yana zargin wasu ya zargi kansa ya ƙoƙari ya ga cewa lafiya da shi daidai gwargwado insha Allah wallahi to da yake lokacin azuhur na karatowa insha Allah ga kuma tafiya a gaba gare mu zan ɗan takaita da wannan kalmomi da fatan Allah ta'ala ya shirya da mu hanya mai daidaiciya ya tabbatar da mu a kai ya ba mu sabati a kan tafarkinsa ya kuma kare mu daga sharrin masharanta ya sa mu waɗanda zai amfani da su wajen tabbatar da addininsa muna roƙonsa kuma kar ya musanya wasu da mu domin musanya wasu da mu a wajensa sassauƙa ne muku za mu ga cewa kuma mun ba al'amari kuma ya lalace muna roƙon Allah ta'ala ya ji tausayin mu ya zama da mu ne zai yi ba da wasu mu ba wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin tahirin masumin wa assalamu alaikum wa rahmatullah
Musa Musa. amma da za a samu Aminiya
ba mu da wannan lokaci saboda mai ɗaukar ba da ɗaya dangane da abin da ya kawo mu amma ba zan yi magana dangane na ba sami wannan kare ya kamata ka biyo ni gida ne wani lokaci ka yi wannan insha Allah to ga rage ya tambaya akan abu ɗaya wanda abin da ya kawo mu insha Allah za mu kamar yadda kaji an yi shi ne akan horon uwa na gina mutum dan uwa musulmi mai aiki domin ganin addini ya tabbata kuma kamar yadda kaji bayan da nake ainihin wannan ci gaba ne yake zai hayya zuwa ga ainihin samun natija domin bisa ake kai shi sassa daban-daban domin duk bayan mutane da mutane wannan sashen su amfani wannan karan kawo shi da ya ba da dama ne ga mutanen da kewaye su ma ainihin da suka sun amfani a duka dai ba za mu ce mun kai yadda ya kamata mu kai ba amma dai ana samun ci gaba kuma na fata insha Allah wannan da kai zake arfun billahi zake arfun billahi zake arfun billahi mai salati da istighfari mai kwana yana yin zikiri mai yawan aikin alhairi mai kyauta yana yin ƙari, don ka ne ake mun alhairi.